kuma ga tsinannen yaro da gudu inda ka san shedan da iska wata kwana sai dai kura da gani ni ba kafa gudu ba kafa kamar abin gudu. Ina jaka take? Me gida ka tashi ka gaya min inda jaka take. Kada ta Allah ta kasance ban ga inda kuɗin ne. Gani ba lafiya kuna nan a zaune? Kilo ɗaya. Wane ne ba lafiya? A gari ba lafiya kuna nan a zaune? A'a. Menene ba lafiya? Wane ne ban jaka ya shigo gari duk wanda ya ɗauka mutu. Daga ɗaukar jaka shi kenan kuma sai ka mutu? Rodi jare. Wannan ka gani. Ni abin da zuciyata take karanta mu zai wahala a ce dunu bai san inda jakar nan take ba kuma ya tunkari fada da wannan zancen. Gaskiya ina ga zai wahala. Ranka daɗe da kacin mu shigo lokunan nan amma kuma lokunan nan fa akwai ana bala'in samun abin arziki a ciki. Sakan mata. Ba za ki saki ba? Ba ki aji? Ba maganar ka san girman darajar laifin da ka yi. Amin afuwa. Afuwa kawai a kyale ka sakaka salin alin kawai ka tafi ka samu zai. Najeriya ne ba mutumin nawa. Kaga kai tun farko ya kamata kai abin da ya kamata da babu a zo da kai nan. Kece Farida. Ni ta Farida. To you are under arrest. Shiga moto. Mini. Ki shiga moto na ce. Kamana, kamana. Kamar shi. Oke sa. To malam daga tambaya kuma? Tambaya ta ko in ce abin da na zo nema ya fi naki muhimmanci. Kar ki ɗaga mun murya. San wata ta bace ba ta ce wata mace ce da shi You blow this billion. Za ka san ka taɓa matar soja. An gaya maka taɓa matar soja wasa ce. Ai kare ka je ka rungumi transformer da ka taɓa matar soja don ubanka. Ka